شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واغفر لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya raya da mu, ya rama numfashi da lokaci ya kawo mu daidai wannan munasaba mai albarka wadda aka saba gudanar da ita shekara a faɗin duniya baki ɗaya daga cikin haɗarin da muke nan yankin da muke zaune. Alhamdulillahi kamar yadda aka gabatar cewa ya kamata a ce ranar 13 ne ga wata muka yi wannan munasaba kamar yadda ke a duniya. To amma a ranar akwai wanda ake gabatarwa a Abuja wanda ɗan uwa da dama sukan samu su leka. Sai da mana idan aka ce za a yi daidai wannan rana ko zai zama kamar wasu ‘yan uwan ba samu halarta ba. Sai da mana an bar shi ya zama na wani shekari inda za su samu kamar da muka saba da hanya a Abuja to sannan ‘yan uwa sun daddawo to sai mu yi shi wani shekari. Ina jin Abuja ranar Litinin ne aka yi. Talata kuma ya kamata munan da kuma mun to sai zama na yanayin jikin bai bayar ba na a samu a yi shi a daidai lokaci. Haka kuma jiya sai zama 15 ga wata ne Laraba wanda kuma akwai amal da ake yi na nisfu Rajab wanda suke mashahurai wanda kuma bai kamata a ce ba wasu sakaci daga wannan amal da ba, saboda da aka ba da hakikar wannan ranar saboda yan wasu samu su ci ribar wannan rana wadda sau ɗaya shekara. Kuma ganin cewa shi farin ciki kullum yana nan bai tsufa, da farin ciki da baƙin ciki ba sa tsufa. Ya zama mutane suka ce da aniya ba ta tsufa ko da ta shekara nawa sai a yi. To haka nan kuma ma farin ciki shi ma duk lokacin da abin farin ciki ya samu akan ta tuna shi ne akan yi ta murnar sani. To alayi hali wannan munasaba ba ita ce ta farko ba, muna fata da mutum shi da Allah ba ita ce ta ƙarshe ba. Ai shayi munasaba irin wannan sai zama abu guda ake maimaitawa, shi ne a faɗi abin da ya sauƙaƙa na darajojin wannan bawan Allah Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alayhi salam wanda daga manzon Allah sai shi a wurin falala da daraja da ɗaukaka da ma aikin da Allah ya raba musu. Allah ta'ala ya ba mu Allah annabta, shi kuma ya ba shi khalifanci al'umma bayansa. Wannan ana ta fama da al'umma a kai sun ƙi su yarda, musulmi musamman, ba wanda ba musulmi ba ne sha'aninsu da wannan. Sai dai ko mai bincike kawai an rawaito cewa Hitler na Jamus yana magana akan addinin Kirista, addinin Yahudu da addinin Musulunci. Yana magana kan cewa wanda suka gurbata addinin Yahudu cikin addinin suka kawo addinin cikin amma addinin bai durkushe ba, wanda suka kawo addinin Kirista cikin addinin suke amma addinin bai durkushe ba. Sai kawo magana akan Imam Ali, yana magana kan cewa shi ma addinin Musulunci wanda suka durkusar da shi cikin addinin suke. Kuma ya ce akwai wani sahabi guda cikin sahabi ya ambaci sunan shi, amma shi mai ruwaya sai yake ambaci sunan, ya ambaci sunan ya ce shi wannan to
to da a ce ba su kawo maka cikas da tangarɗa ba to da yanzu muna jamus ke na lokacin ita da na jamus iki da yanzu muna wurin rawani muke sawa da jallabiya da bakon hular soja. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sannan kuma akwai mutanen da makawan mutanen Ingila ne. Mutanen Ingila ko Ingila ko masu ɗaya da ci kasashen nan ne. Wanda suka ce sun gode ma Muawiya. Da ya ƙafa su ne da sun yi butumin shi na zinari sun kawo. Su rika girmama shi saboda ya taka ma'ani burki ya kawo masa addinin musulunci a inda suke. Wannan ta ga daga bakin makiya ne. To su musulmi sun isi yarda da wannan hakika ne. Shi ka kaga wanda su ba musulmi amma sun yarda hakika. Su musulmi sun yarda da hakika. Amma sai suka yarda da ƙarya kuma suka yarda da baɗin. Kowa ya san shugaban PDP kuma duk mutane sun yarda da shi. Kowa ya san shugaban APC kuma duk mutane sun yarda da shi. Masu bin APC duk sun yarda da shi. Kowa ya san sarki da magajinsa kuma kowa ya yarda da su. Haka ne kowa gaba ne? Amma ba sai da magajin annabi ba. Musulmi ba sai da magajin annabi ba. Abin da suke cewa shi ne da annabi da magajinsa da almajiransa duk abu guda ne. Ya abin da suke cewa ke. Da annabi da almajiransa da magajinsa duk abu guda ne. Alhali gaskiyar magana idan mutum ya kirga amirin mumini na Ali a cikin halifofi guda hudu to gaskiyar magana ya yi shishigi. Idan ya ce ba mu ce sauran ba halifofi ba ne, halifofi ne na musulmi, halifofin musulmi ne. Abubakar halifan musulmi ne, Umar halifan musulmi ne, Usman halifan musulmi ne, radiyallahu anhu. Amirul Mu'minin Ali halifan annabi ne a cikin musulmi. Shine bambanci. Halifan annabi a cikin musulmi wane ne? Halifan musulmi su wane ne? Su ne wannan. Da nassin Alƙur'ani. Da nassin Alƙur'ani. Wa in حاجوك من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا نجي مع الشهيد وأنفسنا نجي مع الشهيد ku kirawo ‘ya'yanku da matanku da kowanku sannan mu zo da kawo kanmu. Lokacin da manzo Allah ya tashi fitowa a wannan aya din da waye fito? Ko? Ana an ce ya san da Husaini. Sai yasa ake ce musu yabna Rasulullah. Da nasa Al-Qur'ani. Hasan sai a ce ibn Rasulullah. Imam Sadiq ibn Rasulullah. Haka ake ce musu ayyan manzo Allah. Abna sai ce wa abna wani sa'ana da waye fito da sai da fata sallallahu alaihi ita ce ni sa'ana alhali yana da matansa a gida da matansa a gida ko waye da su da matansa a gida da kuma danginsa ummu hani tana da rawar amirul mu'minin da ma wa'ansu gwaggwanninsa wa'ansu suna amma sai ce da sai da fata shi ita ce da sa'a anfusana sai manzo Allah ya dawa da Ali saboda haka in kace Ali halifa na hudu ne ka tauye darajar Ali ka sauko da shi daga darajar da Allah ya kai shi wanda manzo Allah ya tabbatar masa ka dawo da shi kasa an fahimci wannan magana an fusana yace an fusana da kawo kanmu saboda haka shi ne annabi shi ne Ali illa shi Ali ba wahayi ake masa shi ba annabi bane da ake ma wahayi
shi bawan Allah ne salihi waliyin Allah karɓaɓɓe, amma da yake da babbar daraja wadda Allah ya bashi. Saboda haka idan ka ce wa anfusana, to anfusanan nan biyu ne da manzan Allah da Ali. Wato kenan a wajen daraja da farala a nan Allah ta'ala ya hada su. To kuma banda shi saiwa ne yake kunnan doki da annabi. To me yasa zaka kawo shi cikin na ƙasa? Me yasa zaka dauko Ali daga darajar da Allah ya bashi kamar ya doki cikin wasu, kuma ma ka sa shi na hudu? Kamar dai akwai ɗan nau'i na cin mutunci, ko ba ma kawai ka sa shi cikin jerin na ƙasa ba, har ma ka maida shi na baya. Mun sha ba da misali akan na hankali, mun sha ba da misalin hankali wanda hankali zai kama. Muka ce daga sarki sai fadawa sai 'ya'yan sarki, a kuka da hankalinku duk bai kama ba. To daga sarki sai 'ya'yan sarki sai fadawa sarki, ya yi daidai? Daga alhaji sai barori sai 'ya'yan alhaji, to daga alhaji sai 'ya'yan alhaji sai barori, ya yi daidai? صلوات على محمد وآل محمد. To daga shehu sai muridai sai ya yi shehu, haka ne? To daga shehu sai ‘ya'yan shehu sai muridai. To daga annabi sai sahabbai sai ‘ya'yan annabi. A abinda ake kai kenan yanzu. Abinda al'ummar musulmi take kai shine daga annabi sai sahabbai sai ‘ya'yan annabi. Haka ne? Wurin ku ba ku da ko gani Allah ya gane da ku ba haka bane. Amma wurin al'ummar musulmi da liman da ladan da shehi da babban malami da ustazu da shek da kowa da kowa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ashabihi wa zurriyyati, ko ba ka kuje na fada? To sai wa kenan? Ba ka rike ba? Wannan hakika ce ta hankali. Mutane sun ƙeƙasa ƙasa sun ƙi yarda cewa annabi yana da na kusa da shi wanda daga shi sai sauran. Musulmi sun ƙi yarda, ban san yadda za su game da annabi ko kuma kiyama, ba sai da za su je ma Allah da wannan fuska. Dun ba zai yi annabi hukunci wani yana da kaikai a hukuncin ba kuma ya je ya samu Allah da sanin Allah. Ko ba a san yadda mutum zai saba da manzon Allah sannan ya je ya samu manzon Allah tsarin adam. Waɗansu kuma suna sane amma ba haka suke so ba. To idan ba haka kake so ba sai Allah ya fasa, Allah ya tashi abin yadda yake ya mai da yadda kake so. Kai ne in kana so ka bi Allah sai ka bi abin da Allah ke so, ka bi wanda Allah ya aiko, ka karɓi hukuncin da Allah ya shi kenan, ka yi bautar Allah ka kuma koma ga Allah sa da halin wanda shi ake fama da shi a cikin al'ummar musulmi na duniya, wanda kuma suka zaɓi su ce daga annabi sai 'ya'yan annabi su ake ce mashi'a, sun zama abin kyama, abun kyara, abun kiyayya, abun gwasalewa, abin yi musu sharri da kage da kazar. Wanda kuma kowa ya san cewa su ne suka yarda. Akwai wani da nake yana maganganun irin wasu masu kamar irin wayannan.
to zan ce wannan da zan ga sai ce an ga ta malam matsala ta kwaya ɗaya ce yana cewa in shi a ba su yadda da kowane sahabi ba sai an ne kawai sahabi a wajen su shi a ba ta bane yana cikin sahabai kuma na gaba kuma wanda ya fi su kowane sahabi ne ƙasa yake ci ba mu daina sauran kowa na da irin darajar sa abin da Allah ya ba shi amma da shi ne gaba da su da nasin alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam matsalar ta kwaya guda ce shine baka yarda da wasiyar annabi da ka yarda da wasiyar annabi da waka to shi ma wani sai ji shi yana magana akan azumin Rajab ce to yanzu Rajab ya fara yanzu ɗan bid'a za su fara yanzu ɗan bid'a za su fara har da wani abu da ya tafi da ido wai daren juma'a na farkon wata ana san da aka kaza ana karanta kaza waɗannan bidiyoyi ne wai kuma azumin tsofaffi ko dai ana wahala da tsofaffi wanda aka ce azumin farilla ba an ba su iya sai to suna iya na farilla kuma suna iya nafila kuma annabi bai yi ba bai ce ayi ba algabta malam ya ce kar a yi to nan tambaye ta magana annabi bai yi ba bai ce a yi ba ba shi ne amsa magana annabi ya hana a yi shi ne matsala ya hana a yi an bari amma ya hana to maganar cewa bai yi ba bai ce a yi ba kai da kake hutuba a mimbarin juma'a da lasifika annabi ya yi to amma haram ne ka yi hutuba da lasifika kai da kake karantawa a cikin talabijin da rediyo annabi ya yi to amma haramun ne kai magana rediyo da talabijin to ko ka lura ba wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu ya kan wannan kenan in ke ce maka annabi bai ba sahabbai ba su yi ba kuma bai ce ayi ba sai mu ce kawo inda yace kar ayi in ka kawo mana inda yace kar ayi sai mu bari amma in baka kawo inda yace ayi ba to muna da fusha muna da yalwa a cikin addinin nan yawa in kuma yake tsurun su bid'a da yace amma banda ta manya bid'a manya ma sun yi bid'a amma dai banda ta manya ba zo bid'a wajen su abu da shi to amma mu muna da bid'o'i masu kyau akwai bid'a mai kyau kamar rubuta alqur'ani da yi masa digo da lokacin annabi babu alqur'ani bisa takarda waɗansu ne suka yi bid'a suka rubuta bisa takarda waɗansu ne suka yi ma alqur'ani digo bisa takarda waɗansu suka yi mashi kumsa bayan tafiya wasu suka yi kuri haka aka yi ta ƙarawa ana saboda mutane su ji daɗin yin karatu ba ƙur'ani aka ƙara ba alamomi aka yadda zai sauƙaƙa ga mutane wayansu suka zo suka yi zayyana wayansu suka zo suka yi alamomin yamala ko imala ake cewa ko yamala da sauransu wayansu ma suka zo suka ɗauko wani ilimi na musamman sunansa tajawidi suka shigar da shi ya zama ɓangaren karatun alƙur'ani amma wannan duk bid'o'i ne masu kyau mun karɓe su kuma muna alfahari da su kuma muna yin su muna fata Allah ya ba mu dace cikin su inganta alƙur'ani wannan bid'o'i ne masu kyau masha Allah saboda haka ustazu na ci da bid'a in shi malamin tajawidi ustazu na ci da bid'a in shi malamin ƙira'a ne da sanin gunna da kalkala da wane da imana da sauransu da sugura da kubura da wane yanzu shi malamin bid'a ne da ke ci da sunan bid'a muku in za mu ci ne da sunan bid'a mai kyau hankalin mu kwance shi ko bid'a abin da zai kai saboda shi ya riga ya sa kansa cikin lalura cikin matsatsi yace kullu bid'atin wa kullu dalalatin to ustadu ina ka nufa ina za ka ustadu ina ustadu zaya ko ban da shi a cikin wannan ban da shi to ga bidiyoyi karara ustadu na yi da su ke cin abinci da su ma ayi shuhura da su aka san shi
ƙarara ga suna da su ustazu ke cin abinci. To su wa'annan bid'o'in hamma da akwai ni'matul bid'atu hadhihi, akwai madalla da wannan bid'a kuma sun rike ta gam suna raya ta. Mai ita ya ce bid'a ce kuma kowa tabbatar da bid'a ce kuma a littafin daga Qur'ani sai shi. To ya ustazu idan aka tashi tafiya kullu bid'atin dalala kullu dalalatin fil nari, ina ustazu zaya a'a farko mune da ustazu ba ta alheri wannan shubha da ta rike kansa Allah ya sa ta yayi ya zo ya ga al'ummar musulmi bai daya ya ma musulmi adalci ya dawo ya musulmi adalci. Allah to shi ne ce to wannan ustazan babban matsalar su shine rashin yarda da wasiyar manzon Allah. Ba sai da annabi yayi wasiya, da kun yarda annabi yayi wasiya da kun san azumin Rajab sunna ce wadda halifofin da annabi ya wakilta bayansa suka yi bayani akai, su ne ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ga mutane na gudun koyarwa gidan annabi don kasu halaka, amma sai su ɗauki karantarwar almajiran annabi har da wanda ya ga annabi rana ɗaya. Yanzu saboda Allah in aka yi hawan sallah ka ga sarki sai ka koma garin ku ce sarki ya ce wa zai da kai? To sun ce ko da su ɗaya mutum ya haka ya ga annabi ya zama sahabi, saboda kai zo ce annabi ya ce dole a yadda. Mana yana na rubuce ba karya muke musu. ƴaƴan annabi ko shi ya haifi abinsa, shi ya haifi sayyida Fatima salamu alaiha ta haifa masa Hassan da Husaini, Imam Husaini ya haifa masa jikoki, Imam Hassan ya haifa masa jikoki, suka ɗauko ilimin gidan annabi suna cewa daga babana shi ma ya ji daga babansa, shi ma ya ji daga babansa, shi ma ya ji daga babansa, shi kuma ya ji daga Imam Ali, shi kuma ya ji daga manzon Allah, shi kuma ya ji daga Jibrilu, shi kuma ya ji wajen Allah. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah ce kuma wanda ya rike su ba zai bata ba, dan ba za su fitar da ku daga bata daga shiriya zuwa bata. Saboda ka na bar muku kitaballahi wa ikrati, na bar muku ƴaƴan gidana, na bar muku littafin Allah da ƴaƴan gidana, ku rike su ba za ku bata ba. In ko kuka bar su to za ku bace, kowa kuka kama. Wallahi kowa mutum ya kama sai ya yi tuntuɓi ya yi tija, in ba ahlul baiti yake mun wace ne kowa guda. Wallahi kowa ne tunda na farko da rasu na farko cikin hadithotun da wani ya ce la ishtu li mu'adalatin laysa laha abul hasan, kada Allah ka raya ne matsala ta zo abul hasan baya kusa. Wannan halifa ne lokacin da yake babba ne halifa. la ishtu li mu'adalatin laysa laha abul hasan. Wani wuri ce laula aliyun lahalaka umar, da ba dan albu da umar ya halaka. Ka gaya mana wanda za ka rike bai tuntuɓe ba ko wata shawa. Khalifan farko ya faɗa haka, khalifa na biyu ya faɗa, na uku shi ya fi faɗa saboda shi ya fi daɗewa. Ka gaya mana wanda za ka rike bai zai tuntuɓe ko wata shawa. Ka gaya mana tuntuɓe ɗaya na ahlul baiti daga Imamu Ali zuwa Imamu Hassan al-Askari, baban Imamu Ali salamu alaihi. Wayannan a'immatu ahlul baiti guda 11 nan, ka gaya mana tuntuɓen ɗaya a cikinsu ko kuskuren ɗaya daga cikinsu, don Allah a nutsa a yi bincike a samu. Annabi ya ba su isma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ana wa Ali wal Hasan wal Husayn wa tis'atun min awlad al-Husayn ma'sumuna mutahharun min ar-rijs wal ma'siyah, min adh-dhanb wal ma'siyah wa firwa. Da ni da Ali da Hassan da Husayn da ƴaƴa tara na Husayn dukkan mu ma'asumai ne
ba ma laifi min adh-dhanbi wal ma'siyah ba musa صلوات على محمد وآل محمد kuma alhamdulillah yake kullum mukan so mu kawo ruwayoyi na mutane da suka sani ta inda yake ba za mu rikitar da mutane ko mu batar da su ba wal iyaz billah wannan ruwayan Ahmad ibn Hanbal ya fitar da ita Imam Ahlus Sunnati Ibn Kathir ya fitar da ita shi ma babban malamin tafsirin Alqur'ani da hadisi da tarihi shi ma ya fitar da ita ya fitar da wannan sannan kuma ya tabbatar da imamancinsu cewa anta imamun ibn imamin abu imamin abu a'immatin tis'a tasi'uhum qa'imuhum haka manzo Allah yake mai imamu sai kai imami ne dan imami dan uwan imami baban imamai tara na taransu shine wanda zai tsayi da al'amari shine imamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam صلاة على محمد وآل محمد to amma dai da haka mutane suna shafa kiya musulmi na shafa kiya ban sani ba ina jin sai an je kabari sai a gyara mana mutum ya je kabari sai ya nemo sauran da sai ya ce ashe da gaske ne kuwa bar mu gyara to kafin abusa ko mu tashi ai tambaya ai mizani ko yi waka ne tayi jama'a yi waka ne ko to rashin yarda da wasiyar manzon Allah shi ya kawo wannan matsaloli din mutane ba su yarda manzon Allah ya wasiya in ma yayi wasiyar to ba su yarda da wasiyar ba wai kuma mu'minai to shi ke nan mu'minai alhamdulillah da yake mu ba ma shishigi ba ma shiga tsakanin Allah da bayansa mu ba alƙalai bane ba mu da wuta ba mu da aljanna ba kuma aiko mu akai mu'minai don idan mutum ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah to mu a wurin mu ya yarda da annabi abinda annabi ya zo da shi ko ya sani ko bai sani ba saboda haka da imamanci da wulayar alim da wani ne ƙarya ki biya da su suna nan dunkule bai sani ya biya da shi haka muke kallon sa don da ce la ilaha illallah muhammadu haka muke kallon sa ya da imamancin wa'annan bayan Allah in ka ga yana da matsala ko ya samu matsala sai idan an masa bayani ya gane ya so shi ƙeya sai mu ce kana da matsala kai da annabi in aka yi bayani ya gane ya kuma haka nan ne ko ɗauko littafi ya duba ya ga haka nan ne amma ya tsaya kan ra'ayinsa da fahimtansa ya kafe a kai sai mu ce to kana da matsala da annabi kuma lalle imaninka akwai alamar tambaya amma idan bai sani ba ne to ga mafita shi ne cewa ya sani ko bai sani ba ya yarda da wannan abuwa da bazan Allah ya yi su saboda ka ba mu cewa shi ba mumini ba ne ko kuma shi ɗan wuta ne wadda ya zabi la ko shi kafiri ne ko kaza ba wanda ya aiko mu faɗi wannan ba kuma za mu taɓa faɗa ba har abada duk mai kallon alƙibla musulmi ke kallon shi sai dai shi ne kai kansa in shi kai kansa wuta shi ke da allura kuma aljanna halas ce gare shi ta halasta ya shiga aljanna in ya aiki shiga aljanna bisa wannan sharra guda uku karfa inna ladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna kaga sharadi imani aiki na kwarai ko wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu da ikhlasi imani aiki mai kyau ikhlas wannan su ne hukumin shiga aljanna a wurin Allah ta'ala manya akwai masu bi masu irin su takawa irin su tasani irin wa'annan abubuwa amma dai wa'annan su ne
manya saboda haka in yace yana cewa ya mutu ya cika ma Allah ya cancanta ya shiga aljanna. Sai dai abin da ya kamata mutum ya sani, aljanna fa darajoji ne, matakai ne. Akwai first class, akwai second class, akwai last class. Akwai last class, akwai first class. Manzala sallallahu alaihi wa alihi ce Imam Ali alayhi salam, ya Ali, ya zaka je ran da zaka ga mu ina gaba kana biye, zuri'an muna biye da kai tare da matarka Fatima sallallahu alaiha, wa shi'atuna magoya bayan mu an aimanina wa shimalina da su gano da hawa. Yace ya aina Muhammad wa ali Muhammad. Ila aina, zuwa ina yace ila jannati wallahi, zuwa aljanna kai tsaye wallahi. Wa shi'atuna, annabi ya sa hadda gansa ciki, saboda ka ba ku zage shi a su fara kokari su cika baki. Annabi ne ya faɗa, yana da rubuce. Wa shi'atuna an aymanina wa shama'ilina, shi'an muna gaba na gefe da gefe, dama da hagu. Mutum yace jam'iyyar mu ya cire kansa, mutum yace garin mu ya cire kansa, mutum magoya bayan mu ya cire kansa. Annabi ce wa shi'atuna an aymanina wa shama'ilina. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kai kuma ka san inda manzon Allah zai tafi da wannan tawaga, wane mutum? Kai ka san wannan matsayi, wannan wurin da za a dinna. To in ka ce masa pastor kira ma gaskiya ka rage mai kima. Allah ka isa ya raji. To banda haka nan akwai kuma makwabtan annabi, akwai kuma na ƙarshen gidaje baki ɗaya. To amma dai duk da haka kada mu tsaurara, kada wani ji ba shi a ciki. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, in dai kai sa'a aka raba kai da wuta kaje aljanna ka gama ya bauta. Imam Sadiq alayhi salam yake cewa la takhafu fawatal janna walakin tanafasu fi darajatiha. Kar ku ji tsoron ba za ku shiga aljanna ba, amma kowa ya kokari ga ina zai zauna, kowa ya gwagwarmaya ina zai zauna, amma kar ku ji tsoro. Wani ya ce mashi, ya ibn rasulullah, roƙa min Allah in shiga aljanna. Yace a roƙa ma Allah dai karka fita daga cikin aljanna. Yace ya ibn rasulullah, ai ban mutu balle in shiga. Yace yanzu ma cikin ta kake, ba kana son mu ba? Yace ina son ko shi cikin aljanna kake, roƙi Allah kai fidda ka. Muhammad wa ali Muhammad. Roƙi Allah kai fitar da kai. To kage bi. To shikenan dai bari mu kyale mutane dai gurgudo mun fita haƙinsu, daidai gwargwado mun fita haƙi ko? To shi ne tun kuma na nasara ne kuma a gurguje aihuwan hanyar nuna da islam dama ita ce ta tara mu, munasabar ta tara mu kenan wadda aka sha ko hoton wannan wata Rajab, wanda shi Imam Ali alayhi salam kamar da aka sani an haife shi ne a cikin Ka'aba. Daga cikin sunayensa har da Walidul Ka'abati, wanda aka haifa cikin Ka'aba, wanda mahaifiyarsa Fatima bint Asad wadda ta rike manzon Allah ta rene shi tun yana da shekaru kaman 6 ko 7 har zuwa hijirarsa zuwa Madina, tare da ita ma ta hijira. Saboda haka Fatima bint Asad tana cikin Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. Naƙuda ta kama ta taro bakin Ka'aba, tana ta ga cewa ga naƙuda ta taso, kafin naƙuda ba ta jira,
da naƙuda ta taso ga kuma wuri cike da jama'a ta ce ya Allah ta'ala ni kuma mumina ce kai da annabi Ibrahim a.s. barkacin annabi Ibrahim da abin da ya zo da shi ta dai fadanci da kamun kafa ka sa mana mafita kawai sai ta jingina ga ɗakin Ka'aba sai ɗakin ya kece kawai sai ta shige sai ya koma ya rufe salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad salli ala Muhammad aka yi yadda za a bude kofa take ruwa ballantana da tsagar bango ba za ta budu ba kuwa tunda ta buɗe ni da kumfa ya ko kofar ma da aka rufe da makulli ma ta kasa budu aka yi da za a bude ta kaga dole suka haƙura suka ce to wannan dai al'amari daga Allah shikenan aka bar shi a bayan kwana uku sai ta fito da jariri ashe can ciki din matan da suka karbi haihuwar sai da Fatima sallallahu alaiha sun da yake ita ma tana wajen lokacin da aka yi karban haihuwa sai da Fatima ita ma sun zo mata Hawwa Asiya bint Ibrahim Maryam bint Imran da sauran matan aljanna suka rako su ashe cikin Ka'aba duk da nan aka komai aka gama aka tsaftace bayan kwana uku ne sake buɗe ta fito da jaririnta aka yi walima aka yi hidimomi aka yi shagayi ba kaɗan ba karatun nan ba san ko zai iya amma dai bari ɗan gungura mu gani sunansa Ali dan Abi Talib alaihi salam kuma yana da sunaye 300 kuma ya zo a cikin laƙabobinsa ma kawai an fi saninsa da Amirul Mu'minin wannan laƙabi ne da yake banta da shi Ibn Ashu wani marubuci ne na sunna ya kire da suna laƙabi 850 na Amirul Mu'minin ana ce masa Abul A'immati Khalilun Nubuwati al-Makhsus bil Ukhuwati Ya'subul Imani يعصوب الدين ميزان الأعمال سيف ذي الجلال صالح المؤمنين وارث علم النبيين الحاكم في يوم الدين شجرة التقوى حجة الله البالغة نعمة الله السابغة الصراط الواضح الإمام الناصح الوصي البر التقي النبأ العظيم الصديق الرشيد الذكي نور الله التام سيد الوصيين كلمة الرحمن الباقي علوم الأديان التالي سور القرآن الثاقب لحجاب الشيطان الجامع لحكام القرآن الذاكر ربه في السر والإعلان الربيع الباكر اللازم لأوامر الرحمن إمام الأتقياء سيد النجباء هادي الأولياء قبلة الرحماء أمير الأمراء قوة الأوصياء أقصى كل ذي شفتين مفقه الفقهاء أقضى ضوء القضاء أبصر ذي العينين أسمع ذي الأذنين ولي الله الشهيد أبو الشهداء زوج فاطمة الزهراء عليه السلام صلوات على محمد وآل محمد محمد وآل محمد معز الأولياء مذل الأعداء العروة الوثقى مفتاح الهدى الحجة العظمى الإحسان الآية القصر المشيد القاضي أمير النحل الإمام الأول نور الله الجليل هارون الزيتون كشاف القرى الهاشمي الأم والأب مفتوح الباب إلى المحراب عند سد أبواب سائر الأصحاب السابق بالخيرات القبلة للسادات عين الحياة العالم الزاهد الحسنة الحميد الحق خير البشر المحمود الذكر الذاكر ذو القربى ذو المحن الإمام الطاهر الصديق الأكبر الشفيق في المحشر بدر الأكبر ساقي ومراد الكوثر يوم الحشر ومن أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أوتيه
رسول الله صلى الله عليه وسلم بنصره الكوثر صاحب ذي الفقار الكرار غير كرار ابن عم النبي المختار ثمرة بيعة الشجرة سفينة السابق السفينة السابق كلم الشمس الثاني من الخمس المعصوم الحنيف الدليل الميزان بالقسط السيد الأورع أبو شبيب وأبو شبار المسمى بحيدر وما أدراك ما حيدر صاحب براءة وغدير خوم وراية خيبر النجم اللائح خير البرية. صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. mahaifinsa shine Abu Talib Sayyid al-Baqaha. Baqaha Makka kenan cikin sunayen Makka Baqaha. Fatima Ummu Asad yar Hashim yar Abd Manaf ita ce wato ainihin mata shi Abu Talib kuma wadda ta haifi Amirul Mu'minin ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwar Allah wadda lokacin da take renon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta fifita shi akan sauran ƴaƴanta, tana bashi ce ko shi kaman saura, tana wanke shi ta gyara shi. Shi yasa yake cewa al-yawma matat ummi Fatima, yau mahaifiyata Fatima ta rasu kenan. Ya ba da rawaninsa da abayarsa aka yi mata likafani, sannan bayan an haka kabarin ya shiga ciki kwanta. Ce Allah yana roƙonka da haƙƙin annabawan da suke gabana, Allah ka gafarta mata. Sannan ya fito. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. Aka rufe ta da rawanin manzon Allah da abayarsa. Wannan babbar ɗaukaka ke da ta samu. Saboda haka manzo Allah ya samu damuwa kwarai bayan rasuwarta. Manzo Allah yana kiranta bil umuma, yana ce mata ya umma ko ya haka yake kiranta, bai kiranta da sunanta. Sannan bayan wafatin Ummul Mu'minin Khadijatul Kubra, sai manzo Allah ya dankare nan sai da Fatima a hannunta. Ita tare ne Fatima sallallahu alaihi tana kula da ita har lokacin da ta rasu. Ta rasu a shekara ta 4 bayan hijira a Madina. An rufe ta a Baqi'a kamar yadda Amirul Mu'minin alayhi salam ya bada labari. Manzo Allah na cewa innaha kanat ummi. Manzo Allah ya bada rigarsa da rawaninsa aka yi mata likafani, yayi mata sallah, yayi mata kabara 40. Kabara 40 yayi mata. Ya ba da labari ya ce lokacin da suke sallan akwai sahun mala'iku sahu 40 na mala'iku suna kabara tare da kabarsu. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. Kuma kamar yadda muka bayani, muka ce an haife shi ne a cikin Ka'aba, wanda yake mafi girman wuri da tsarki. wani ba zai yana gida shi ba, ya ce wai abinda ake faɗa na cewa an haife a birnin a cikin Ka'aba ba gaskiya ba ne. Kai tsaye ya karyata, sai ce ba wanda aka haifa sai wani, sai faɗi wani mutum ya ce wai shi kawai shi aka haifa shi Ka'aba ne kawai. Wannan masani ya kan me ke cikin zuciya. Arwayan Jabir bin Abdullah al-Ansari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ana ce mishi Mufrim bin Ru'ay, mabucin bautar Allah madaukakin sarki a addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya bauta ma Allah shekara 190. Yana yace bai taɓa roƙon Allah wata bukata ko da rana ɗaya.
amma ya roƙi Allah ya ɗaya min ya ga duniya ya gwada masa cikin waliyansa wanda yake so cikin aure abin da yake so shi wannan musulun ɗin yana so ya ga waliyan Allah kamun ya bar duniya da Allah ko yana so ya karɓo masa abu ko ya bayar da wasa fa ba Allah ta'ala Abu Talib ilayhi dan kwana tashi sai ga Abu Talib sun haɗu wannan rahibi shine mai ibada irin na nasara ko ba dina na rahib sai ki tambaye shi hada rajul bashara Abu Talib da anna Allah sayhabaka waladan wa huwa waliyullah wasmuhu Ali da ya ganshi suka gaisa ya dube shi ya ce to za ka haifi wani yaro ba mai kima da daraja kai sunansa ma Ali صلوات على محمد وآل محمد idan an haife shi kana raye to kace na gaishe shi kuma kace inna muslim yashhadu lillahi bil wahdaniyya wa li muhammadin sallallahu alaihi wa alihi risala wa lakatusi salli ala tunda yana karanta littafan farko ne na at-taura da injila sifofin manzon Allah da duk abin da zai faru yana sun sani saboda haka shi yana da wannan ilimi sai ya ce mishi idan Allah ya sa kana da yaka idan ya tayi wa dauki cikin sa shi kuma idan bayar ya rasu bai ga haihuwan ba to in Allah ya sa an haife shi kana to ka ce muslim ya shaida dayantawar Allah wato ya shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah kuma Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wala kabil wasiya kuma wannan dan na shaida wasiyan annabi ne saboda sun karanta dan su lokacin da aka je ina jin ko Haibar ne lokacin da kun san fatau Haibar an aika da wasu mutane guda biyu wannan yaje dawo ya bai iya budewa ba wannan yaje da bai iya budewa ba bilhasan ma sun dai runtumo Abuja ne gaskiya kamar da ruwaya ta nuna sai manzo Allah ya ce la utiyanna ra'ayta gadan rajulan yuhibbu Allah wa yuhibbu Allah wa rasuluhu zuwa ƙarshen hadisi gobe zan bayar da tutar ga wanda Allah ke so yana son Allah karrarun gairar farrar mai kai farmaki baya juya ranar wasu kaji suna son su zama shugabanni Allah rai to shine sai su yahudu sai suka yi labarin cewa ai ga wani manzo Allah ya fi wancan sun gudu amma ga wani manzo Allah suka ce shi wane ne sai aka yi sai su ce sunansa Ali suka ce khibna wa khasirna mun taɗe mun gama yawo salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad sun taɓe sun gama yawo saboda suna da masani duk abin da ke faruwa suna da masani saboda haka wannan muslim shi kuma mai karatun linjila shi ma kaga ya sani yawa saboda addinin kirista ci gaba ne na addinin yahudu an lura ai yawa yi ne to wannan kenan to sai zamana da aka zo aka gaya ma Abu Talib cewa ai gashi mata sahihu yayi murna yace bi ma za ta sani dan ni kika ambaci sunansa tace to ni lokacin da nake fitowa na rika jin kaman wani amsa kuwa a ce masa Ali a ce tana zuwa zai ce sunansa Ali umma salli ala Muhammad ita Fatima ta ce lokacin da ta shiga a cikin Ka'aba sai ta ji ana mata sallama assalamu alaikum ya waliyat Allah ya ke waliyar Allah sai ta ga shi wayannan da suka karba haihuwan Sayyida Fatima ne su ne suka zo Hawwa Sara Asiya mahaifiyar Musa ibn Imran da Maryam mahaifiyar Isa alayhi salam duk sun zo su karbi haihuwa kamar da muka yi bayani bayan wannan sai aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Fatima bint Asad ta haihu shi ma yi murna kuma ya sa albarka a cikin abin da aka haifa
to shi ke wannan abin da za mu yi ta wuce abin da na sani ko lokaci zai ba mu dama in karanta ko lokaci zai ba mu dama ko kuma jinkirta sai Allah ya kan gobe ci gaba haka ne mu karkare yau ko mu bari sai gobe to ai qur'a ai demokradiya demokradiya masu son karkare yau su daga masu son sai gobe su daga yan demokuraɗiyya sun kada majority da minority ko to yi ke ruwan da ke za kuwa to bari in amfani da sauran lokacin da ya rage idan yi wasu yan kalmomi haka musu koron Allah ka basirin sai mu dora kamar yadda na ce ya kamata ce shi wani program din mun yi shi ne ranar 13 ga wata amma na faɗi uzurruka wanda suke akwai to sai zama na akwai yan iskaloli na jiki na rashin lafiya ban sani ba wannan uzuri zai zama neman uzuri zai zama komi zai zama daidai ko ma dai mutum ya fahimta ne an lura ai ko ma ne mutum ya fahimta akwai yan tafiye-tafiye haka da aka yi ta yi kuma na ɗan cin karo da ɗan matsaloli yau dai kamar jiya amma ba birthday ba ne kar ku ce mashi birthday yauwa kar mutum ya ɗauka ya ce birthday ba birthday ake ba jiya laraba shi ne 15 ga wata ko turan nan shekara ta 70 cik salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad salli ala Muhammad Allah karama lafiya Allah karanta har wai ko da kishi akwai ɗan sauran watanni shekara ta 40 cur a cikin harkan da sai za ta kike jagoranta. Cur 40 cur. Amma sai an kai wajen ɗin ko na amana kamar kotun juni ne ko ɗaya daga cikin mutane ne kuma kai lokaci amma dai shekara ta shigo tun da 85 zai ta zuwa shekara 40 to tafiya ta yi tafiya kuma da asar ta yi la'asar ta yi alhamdulillah mun ga wayewa gari mun ga wadduha mun ga gajin rana mun ga azhar yanzu kuma ga la'asar a'a muke karɓar gaskiya yanzu kuma la'asar ta yi to shikenan la'asar ba ce ba yanzu mun shiga rizal yanzu muna aiki da rizal kun san rizal in aka cika tankin mota ai ta tafiya da ta shiga nan sai ganja ta kama wato mai ya kusa kare ba kun yi da rizal a'a ba za a yi da ku ba ku yadda da asar ta yi ba ku yadda an shigar zaba
Allah kara ma lafiya Allah kare ka to Ajala Muhammad wa ali Muhammad Sunan Allah amma hakika ne take nunawa me hakika ke nunawa zahiri ne ke nunawa yanzu aka fara wane mutum da wace irin kokura kake da zafi to alayi hali zabi da na so abin da za ku ce shi ne wannan la'asar Allah ya sa mata albarka ko kuma ce wannan result ɗin Allah ya sa masa albarka da haka muka faɗa duk da ya warware matsala ko yadda da aka tayi amma ku ce Allah sa da la'asar ce mai albarka wannan result ɗin kuma ya albarka to da matsala ta warware amma kun tsaya kiki ka ta kun kiyar da zahirin gaskiya Yushe sanya ma musu muka yi ja hankali ko kuma ba da haƙuri ga ‘yan uwa masoya musamman na nesa wanda suke da garuruwansu nesa cewa ga Allah tun da dai da asar ta yi kuma gashi da zab ake man baya zuwa can ga Allah wanda kullum sai san zai gayyaci wani gari da tafiya ta wuce awa ɗaya ko awa ɗaya da rai ko awa biyu to da Allah ya haƙuri ina ba shi haƙuri yana da dalilai da yasa na faɗa da na ɗauka ni ma ina ƙaryata kaina yadda kuka yi magana na ni ma ina ta ƙaryata kaina na cewa gaskiya wannan cikin ƙarya take sai ta yi to sai ga shi a da gaske bai iya saboda na yi tunani irin tafiye-tafiyen da muke a da a lokacin mun yi tafiya akwai wani wuri da muka je mu muka fara shiga garin da mota sai da aka tsara safara da kargo da abin da giza sannan motar mu ta shiga muka yi sai katuwan fudiya an gina da kuma ɗalibai ga hotuna malam ko ina muka yi da a wannan lokaci sannan kuma na san mun yi tafiya wani wuri haka inda yashi ya hana tafiyar mota da saboda haka wani ba da zabar asan zabar tari kayan an yi wanda ake tara shirin haka wani ba da aka ciro zabar aka zo aka yi mana hanya ya saya shi bisa karan muka taka muka shiga kuma bisa karan muka fito saboda haka motan wata tafi ba a cikin yashi kuma mun yi tafiya wata rana muka je ina jin tara da aka yi mana fito da motar da mu ni bisa fara da dauke da fito da ni da abokan tafiya mu bisa fara da fito da ita ma mota aka daure ta da igiya kati suka jawo suna tura aka fita muka hawo to ina muka har yanzu ina nan ga komai zai iya gaskiya sai dai ashe ba zai yi shekara biyu in gajar ya fi shekara da ke in gajar ya wani ya fi shekara da ke sai muka tafi talata mafara muka yi kofar muka kwana daga nan muka bi ta sakwato muka shige muka je wani gari koko a cikin jihar ta muka kwana daga nan muka shekara muka kama hanyar yawuri muka je muka yi program daga nan muka kama hanyar kwanta gora muka zo ta hanya wadda take zaɓi rami ka shiga suna hanyar ke muka shige muka je mina muka yi sallan azhar da asar daga nan muka kama hanyar abuja muka yi sa'ana ruwan sama muka kwana a abuja da safe muka yi program muka dawo da yamma muka dawo su da ja nan ma muka yi program da daddare wani shekara muka kamo hanya muka wani gida to da na dawo gida wannan tafiya ina da ya wuce kilomita 1,500 ko 2,000
kusan 2000 ake magana, 2000 ake. To ai da aka taru kai na san an taru. Duk kai isma da suke ba da gudunmuwa duk sun zo sun taru. An ma sun kai sun rasa nayi ana shawarar a tafi asibiti. Ni kun ba san ana nan ba ma, ba san ma wa suka zo ba. Da har sa da zuwa duk suna kai. Ana shawarar a samu mota a tafi asibiti. Saboda na fita da shi na rasa inda take. Shi ke nan ƙarshe ne Allah ta kawo sauƙi ga warware shi ke. To sai na ce to wannan jikin duk da haka nan dai na ƙaryata jikin gaskiya wannan jikin na ci gaba da yin tafiye-tafiye na, amma kuma duk sadda na dai za su yi na jinya. Shi yasa ma inda tsara program dukan ware kwana 3-4 zuwa 5 na jinya. Duk program da za a yi sai na ware na jinya. A tako koda na Zariya, don na san wata rana da muka je Zariya irin daura nan da muke Malam Turi ya fara Allah kuma kama da sannan bayan ya gama ni in je in ci gaba. Kamar sati 2 ana yi, ni in yi sati shi ya sati. Satin da na je aka sa jaka ta ɗaki, to sai dai radda zan dawo kuma aka ɗauko jaka aka dawo da ita. Ɗalibai su da ta muraja shi ke, saboda akwai nau'in ibtila'i da jarabawa wanda aka sani, wanda ita kuma shekara ta 35 ta gungurawa da ita. Sani ba mu sai hikima Allah ya ciki ba, amma dai inna Allah laysa bi zallamin lil abid. Ibtila'i a dunkuli ɗayan biyu ne, ko ɗaukakar daraja ko karkarar zunubi. Wani ne ba a so? Ko ɗaukakar daraja ko karkarar zunubi. A cikin ruwan Ahlul Bait alaihi salam, ibtila'i ga kafirai fushin Allah ne, kamar muke fara a Los Angeles, fushin Allah ne wanda suka tsokano shi. In kuma ga fasiki ne to ladabi ne don ya dawo hanya. In kuma ga mumini ne ɗaukaka daraja ce, kafara ma'ana kai kafara ne. In kuma ga annabawa ne ɗaukaka daraja ne. So kaga kowanne ne ba wanda ba a so. Saboda haka daidai gwargwado an yi abin da ake iya yi. Ba shi nake so in ba ku labari, bana so dai ya zama ana da hoton abin yadda yake. Tun da kasan nan haka nake da irin wayannan jarurori. Kuma dai gwargwado alhamdulillah yan uwa, addu'o'i, maganunuwa, asibitoci, dai alhamdulillah an ta yi bisa umarnin manzon Allah, dawo ibadallah kullu wa inna kulli da'in dawa. Ku rika magani ya ku bayan Allah, saboda kowace cuta na da magani. Wanda ya sani musulunci. Bin wannan umarnin ya sa ana yi. Alhamdulillah na ne ka asibitoci da yawa. Na je Beirut, asibiti a Beirut. Na je Dubai, wanda an ce Arabian Hospital. Na je Tehran, na je Qom, na je King Fahad a Saudiya. Ba asibitin da balle ka. Amma ma ta sha'una illa insha Allah. Tawassuloli kuma daidai gwargwado alhamdulillah, banda wanda ƴan uwa ke da addu'o'insu. Wannan kan na buɗe rigar Ka'aba na tura na goga da kan Ka'aba in ba su ba su. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Amma alhamdulillah wannan ƴan asibitin da nake kwanan nan bayan nan Tehran da Qom, Bakiyatullah sunan asibitin kenan. Yaran ko alhamdulillah an samu nau'in ci gaba. Lalle Allah ta'ala ya ce maka sun gano wani ra'ayi na lalura kuma sun taimaka. Kuma lalle an samu sauki ba kaman da ba. Amma dai abin ya tafi kwata-kwata a ya zama babu, to gaskiya wannan kan shi wannan Allah shi ya san dalili da hikima, an kuma bar masa kayansa. Kai ba ma an bar masa kayansa ba, an sa hannu biyu an karba. Tun da haka yake so, ni haka yake so. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad. To wannan ke. Don na bata muku maulidi kuma.
ne ji ne to abin da sa na ɗan wannan mulahaza ɗin saboda an gayyace ni mala ya gayyace ni Abuja wannan program na mulki imam amma ban iya zuwa sai dai uzuri na ba saboda na yi tafiya kuma da na dawo haka na ɗan jiki gaskiya ko jiya ne ma ko haka ne jiya ma shi na wani har magana ba tsammanin ma ban iya zuwa wannan amma shekarar jiya har wasu bayan baki na karɓa masu zuwa ta'aziyya cikin ikon Allah amma da dar Allah ce muke na tashi karfe 3 na tashi ne sai alwala ne sallah raka'a 2 na ji ba na iyawa na koma na jingin da hango ne da bacci ɗauke na har 4 da rabi na tashi na sake alwala ne raka'a 2 na ji ba ya ce kai sai na kwanciya ta Kama lafiya shehu. Kama lafiya. To ai ban farka ba sai ido na da rana. To me ta irin wannan ne ta haifar da irin wannan sai na lura kamar shi jikin ne dai ya ce dai bai yarda ba haka ke so ba haka jikin ke so ba to shi kenan zan ɗauki matakin yadda jikin ke so amma da turi alamu kama lokacin da ya je wurin likita na ta bincike ya ce ina ta mala aikin ne kai ce karantarwa ne ke ce to ka raba biyu kai da kai da a rasa ka duka gara a samu rabin ka to wannan fatawar ta wannan likita ina yin iya ita da inda dai ni nayi na ga ba zan iya ba gaskiya in gazawa ce dai na gaza to na tafi Kano ɗaurin aure alhamdulillah da gidan mahaifiyarsa an ɗaura aure cikin nasara alhamdulillah ana ba su zama lafiya da tura ɗaya ba sai muka wuce masauki da wani alkawarin zan je wani ko jogana a yi jogana kamar kilo 10 daga Kano sun ka je masauki aka ci abinci aka yi salloli muna ta hira da yan uwa an haɗu suka yi bankwana suka tafi suka bar na masauki dama ina ta jin abin da nake ji ban dai gaya musu sai suka tafi sai da leko na ce ma abokan ta gaskiya mu koma gida ba ni iya tafiyar nan ba ce ba suke shuru da ta ɗauke musu ni yanzu sai suka tuyen da ya ce gaskiya mu koma gida akwai mana tare da shi malamin sa ce ba da shawara ce aka maka lafiya ka koma gida yanzu za a linka gajiya yanzu an zo da wannan ba a huta ba kuma a linka wata ai haƙuri zuwa ƙarfe 8 na dare in aka huta in Allah ya sa jikin ya bada a cikin in bai bada ba mu koma gida duk sai yan uwa suka ce haka ba a cikin an yi lige da sai muka yi da dan kwanta zuwa can wajen ƙarfe kamar 8 din na dare kuma sai Allah ya bada sauki sai muka ce to shi kenan mu je kuma lokacin da mutane sun taru kaga wannan bayanin da ko ba san me za mu ce musu aka yi jawabi dai a daddafe ana gamawa ce a nemo yan isma Allah ya sa mala ya kunya da kaisa aka nemo shi da ce mala ya yau na zama kayan ku kusan yadda za ku yi da ni nan da ne je nemo abun awon jini aka je aka auna shi ci da wani dan uwa na gari shi ne jini shi ko wancan dan waje nemo magani shi goyi ba da aka koma masauki aka sha aka kwanta da niyan in gari ya waye mun ji ba iyawa shi ke gari ya waye sai na je ina iyawa sai mu koma ya hana sai muka kama hanya tiryan ga munan tun wajen karfe 12 saura ne gabar masauki muka kama hanya tiryan mu dai ba mu je inda za mu wanda ya wasu masu girki cikin yobe ba mu je ba sai kamar yanzu ana kira sallah shi yasa ma muka tsaya cikin daji muka yi sallolin azhar da lasar saboda rana za ta fara da sallolin
za ka sai muka isa muna zuwa da ake sanin mutum da isha ko da misalin makwanta na tashi ta aka je program wajen karfe 10 aka yi program aka tashi 11 aka ruwa kwanta to alhamdulillah da gari wa yana ƙara jin sauki sai muka nufi gashi wani ki ba nisa muka ma ƙara huta har zuwa da ku karfe 3 ne muka bar gashuwa kamar da 3 da muka bar kai wannan girgi muka rufe gashuwa shi ma bai kai lokaci muka ƙara samun ma aka ƙara huta da aka yi jawabi aka tashi wajen shaɗe shi ma ruwan haru sannan muka gani waye shi ma aka ƙara hutawa muka nufo ungulu amma aka ranya mun tsaya wani gari wajen jimaji mun iske yawa sun shirya IBC na yara matasa muka tsaya aka yi jawabi muka ƙara su aka ɗan huta aka yi da shashi mana ɗan kwanta gari waye da gari waye na tashi daga shimfiɗa sai na aka yi na tura da ce ya isu ma take Allah ya sa malam direba da kusa yi rubutu ne ko abu shi ma ya auna lalle jinin ya gashi kuma an tsara za a je ziyarori da ci gidan khalifa sunan shehu malamin nan gidan da ba ne kiyana mun sunansa shahurin malami masanin tauhidi Gibrima Shehu Gibrima muka ziyarci khalifansa muka ziyarce shi ma a makwancinsa sannan muka kamo hanya muka je mata aziya wani gida wani malam shi ma ya rasu muka kamo hanya wajen da kuma kai da ɗaya zuwa da muka kama muka wani gida muna zuwa kuma tashi program ko da magariba kamar yadda muna shigowa a magariba na ana tashi magariba khataman maulidin sayyida sallallahu alaihi wasallam tun da na shiga sai yanzu na fito sai yanzu na samu jiki ne na ke da ke to yanzu dai da gaske ne yanzu jiki na jaraba ya amma ita da yana da wata ɗagayyata ta alƙawari ce amma tun ba aka yi za mu tafi kenan sai tafiya da ra'ayi ta sosai mu tafi ra'ayi aka jinkirta aka sa lokaci za mu tafi kenan sai aka yi mun rasuwa shi ba sai aka jinkirta zai muka yi nagari dubu da ke za a yi da macin wannan watan da ta insha Allah wurin na ɗan tattara iya tasa amma insha Allah shi wannan ciki alƙawari ne insha Allah in jiki ne ba da zan leka amma da insha Allah ba shi ba don mai gayyata da ta wuce tafiya awa 1.5 zuwa don Allah na annabi mai kusa kuma ya haƙura ya je a kasar ko ya gani a bidiyo ko ya bugo waya ya gaisa wannan kenan yawa akwai maganan gayyata Abuja da su ma da suka gayyace ni alhamdulillah kuma samu zuwa sai dai na karata da ba da izini alhamdulillah na rubuta text na tura su mala kuma na tura office shi ma malam sabo dan sako ya zo hannun da ya yi mini shi ma na rubuta su na tura mishi akwai dan uwa kusa wanda Professor Abdullahi Dallani ya san ban da lafiya ya kira ya gaishe ni ya jajanta mini shi ke nan da gare shi shi kan da wasu sai ya isa da sako na wurin malama mu shafa ta baki da baki to na ko diga da sai kuma kuma na ko shi da ko ci haka ne ya turo test a lamba ta na gani kuma tura office kuma ya turo mini saboda ni ne ke faruwa ne kaiwa ba ya ci yawa ci wallahi jikin da ya gashi nan da sauransu amma da cewa yin wanda tafiye wannan ya kamata a rage su da salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad
tsaye masu tsawo jera haka ya kamata a ci an rage su. Na ƙara samun ƙarfin gwiwa. Wanda ne kawai na kawo ne ban san yadda in ba su karɓi wannan ba, ta yi kuwa da kasar gudana kowa da kasar da zai bayar. Amma dai wannan shi ne reality, shi ne kuma gaskiya. Wani zai ga ce ka kana jin nauyi ta ce masa a'a. Kuma dai kowa komai ma ni ba ma sai an gayyace ba, ni ina so in ji saboda tabligi ake yi. Al'ummar nan tana bukatar tabligi, mutane da yawa suna bukatar tabligi. Mun fi karfafa munasaba irin wannan. Kuma gaskiyar magana ban ce kar a yi munasaba ba, amma al'ummar nan tana bukatar tabligi. Mutane da yawa ba su san harkar nan ba. Sai mu da muke shiga ƙauyuka da lunguna da sakuna mu muka san abin da ke. Mutane da yawa suna kuma in ake bayani sai ga suna gamsuwa suna fahimta. To sai na fahimci kamar ɗan uwa duk an tattara tabligi an aji. Gaskiya ga yan wasan ba tabligi. Wannan shine gaskiyar magana. An daina tabligi da munasaba sai munasaba. To amma ni ba bari gaskiya. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. Ba kuma ban bari ba kuma ba zan bari. Tabligi ba lalle ba zan bari. Yawa zan yi abin da nake iya yi a inda nake iya yi da yadda nake iya yi, amma ba zan bari. Akwai na ko gashi wani nake muke magana da ɗan uwa nake kamar gashi wani ya kai dangane da abubuwa da suke taɓa faruwa, wani ya ce kaza a ce haka ana ce kai kun gani nan ko kuwa ta kai ba inda ban tafiya ban ma tafiya. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. Allah tsare ka. Tana ma ba a kora kowa. To buƙaddara ma a kore ni to ba ina tambaya wace jam'iyya zan shiga, wace kake ganin tafi dacewa da ni, APC ko PDP, in koma aikin gwamnati, wace ƙungiyar addini kaga tafi dacewa da ni? To ina nan a gwagwarmaya cikin zan rayu cikin zan mutu. Kuma ina fata Allah ya tashe mu a cikin yan gwagwarmaya. Wannan dai shi ne a takaice a gurguje. Kan tsawata muku na bukata muku farin ciki da damuwa. Na sa muku damuwa, amma shi ne reality, shi ne gaskiyar magana. Wancan alƙawari ne zai cika idan kai saba alƙawari. Amma dai wanda zai san da ya tassa ta wuce tafiya awa ɗaya da rabi zuwa biyu, da Allah kare ya ce ya kira waya ai magana ko ya ji kaset ko ya ga bidiyo ko wani abin kuma da haka. Da fatan insha Allah wannan da asar ɗin ta yi albarka, wannan da zaɓin da aka shiga ya kai da ya jaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.